Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina fatan kowa ya tashi lafiya da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Yau insha Allahu zan koya muku yadda ake clear cache da restarting ID da IP address. Ina masu son yin aikin YouTube. To gaskiya YouTube yana da wasu dokoki wanda sai ka dan dinga kiyayewa da su saboda gudun matsala, kamar irin su copyright da irin su view by yourself, ma'ana buɗewa da kanka. To da ya kasance idan ya kasance in ka ce kana so ka dinga viewers din abin da ka ɗora, to amma dole sai ka amfani da different email, ma'ana email daban da ba wanda ka buɗe da shi ba. Dan da yawa mutane sukan iya wasu san wannan dokar ba, sai su je su dinga viewers, ma'ana su dinga buɗe bidiyon da suka buɗe kuma da email ɗinsu. Gaskiya doka ce babba. Na farko ba a so a yi wannan. Sannan akwai wani abin da na san wasu kila sun sani wasu ba su sani ba. Kada ku manta ku yi subscribing ɗin Arewa Computer don sanar da ku wasu abubuwa muhimmai da ke cikin aikin YouTube. To kai tsaye za mu tafi zuwa ga setting. In kuka duba wannan screen ɗin wayata ne kamar haka. Ina so nuna maka ya za a yi ka canja ID na wayarka. In ka duba kanan screen ɗin wayata ne, na shiga setting haka, ina ta scrolling down sai na zo can daga number 1 daga sama zuwa wajen security zuwa account ga account nan. To sai ka zo ka shiga na ƙasa language din nan. To na ƙasan shi akwai inda aka rubuta Google account, ga nan Google. To idan ka taba shi kamar haka, inda na taba shi za ka jira in ga duba ga email dina. To ya kasance idan kana so ka dinga viewers da to ya kasance gaskiya to ba wannan bane ba akai ba email din da kake da shi bane. Sai ka zo ka taba ƙasa da shi, ƙasa email din ka zaga wannan ƙaramin arrow. Kan ka duba ga wasu email da nake da su na dora ana. To abin da ya kamata sai ka zaɓi email din da kake so ka dinga aikin da shi, sai ka sa shi kamar haka. Idan muka duba da kyau gashi nan na sanja Aminu Nasiruddin zuwa shine email din nake son aiki da shi. To sai in zo in shiga IP address ɗinsa, address. In ka duba daga wajen service sannan kuma account service, sai aka rubuta ADS, ma'ana edition, sai ka taba shi haka. To sai ka duba da kyau za ka ga inda aka ce out of address personalization. To kar ka bude shi don wasu kan iya mistakes bai shi a buɗe kamar haka ne na bude shi. Sai ka bar shi a rufin shi haka yadda gan shi. Sai ka zo can sama inda aka rubuta restart ID, can sama na ƙarshen za ka ga inda aka rubuta restart ID. To ka kula da kyau sai ka taba shi haka. Zai ce maka restart device ID. This will replace your device ID with any random number. Ma'ana shi dai abin da ke gaya maka yana so to zai maka restarting ID ɗinka, ya canja maka ID ɗinka zuwa another number. Sai ka taba, kaga canja. To a ina ne na canja har na ce ma na canja in baka kula ba. Ka duba can ƙasa rubutun ƙarshe wanda aka rubuta your device ID. Za ga daga farko dai gashi wannan ya fara da HC 2C 6820/71 75 44 AO BF NE/6 D 29 29 E 27 67 3. To abin da ya kamata ka yi, ka duba nan da kyau yanzu na sake restarting ID, ka gani da 73 ya ƙari ya kuma fara da HC. To bari ga idan na yi restarting din wannan ID, ka duba da kyau ina yin restarting ID za ka ga ba da haka yake ba. Kaga yanzu ya koma AB farkonsa kuma ƙarshensa ya koma DC. To a takaice dai takaitawa wannan shi ake kira da restart ID da yake nan. Ka rike da wannan. Idan har ka kasance ba ka da yadda za ka yi kuma kana so ka yi viewers sakamakon saboda kamar irin switching hours haka,
to kaga watching hours a cikin YouTube gaskiya abu ne mai wahala, muddin in ba irin ka kai babba ba a YouTube za ka je daɗiya. Saboda kuma shi aikin namu ana so ka dinga gama shi ne a wata 12. Ba a ce wai za a rufe maka channel ɗin ka kai ka wuce wata 12 ba, za a ɗan cire wani abu daga cikin watching hours ɗin ka, za a ɗan minus ɗin wani abubuwa haka. To ka duba da kyau dai ka ga na da researching ID. To sai me nake so nuna maka kuma, wato ita waya da kake ganin ta ba iya ID kawai kaɗai take da shi ba, akwai sauran abubuwa irin Chromebook da irin data message da device account da sauransu. In ka duba nan gun duk wasu abubuwan ne, kamar irin su data message, kamar irin su abubuwan da ka riga da kai uploading ko irin su upgrading file haka. To da dai sauransu. Yanzu zamu je nuna maka da ake clear cache. Bayan ka farko ka gama wannan kenan, kana gama wannan sai me zaka zo kai, sai ka sako ƙasa sosai, ka zo ka sake shiga setting ɗin ka, sai ka shiga sako ƙasa, ka zo ka shiga application inda dai aka rubuta apps a wayarka, application installation, ma'ana inda kai installing application ɗinka. Ka ga na taɓa na jira yana loading. Kada ka manta kana Arewa Computer, kai mana subscribing don ƙarin bayani akan YouTube bas, ma'ana ma'aikata YouTube wanda suke so zama stamp, ma'ana ma'aikata na YouTube wanda suke so samu aiki a YouTube. To idan ka duba nan ƙasa ga YouTube na zo, na taɓa YouTube a cikin, sai ka lura da kyau inda aka rubuta nan, ina aka rubuta storage, sannan kuma ina ne aka rubuta use data. Da farko duk kun ganin gun da aka rubuta na farko ne aka rubuta storage, ma'ana inda kai memory naka. To me yasa nake so nuna maka wannan abun? Gaskiya idan har kana yin viewers da wani different email kuma kana amfani da email ɗinka akan wayarka, yana da kyau a ce kana canja ID kamar wancan na nuna maka, kuma kana clear cache, kana clear data. Me amfanin clear cache? Wato shi clear cache idan ka duba daga nan ƙasa, rubutu na ƙasa inda aka rubuta clear cache, da kuma hannunka na dama za ka ga inda aka rubuta 43.34 MB, ma'ana ana nufin na yi amfani da wannan application ɗin, na yi amfani da shi har na kai 43.34 MB wanda na zuƙa da shi, ma'ana wanda na using wanda YouTube kenan. To me ya kamata kai a gane cewar ba kai kaɗai kake amfani ba a channel ɗin naka, a kuna da yawa ne, different people ne, ma'ana mutane da yawa. Abin da ya kamata kai shine na farko ka zo daga yau, misali yau ka gama wannan aikin, yawa idan ka duba gashi akwai clear data, akwai clear cache. To abin da na gaya maka shi za ka yi, na ce maka lallai ya kasance ka riga da ka taɓa kamar haka, ya yi clear cache ɗin aikinka, ya kasance shi ma clear data ka taɓa shi kamar haka, ka yi deleting all, shi ma ka gama shi. To shikenan ka gama da YouTube, sai ka je ainihin su sauran browser da kake amfani da su. Walau ya kasance a misali kana amfani da Chrome ne, ka san wasu sautari ba sa amfani da kowace browser, suna so su yi searching abu da YouTube ma sai su yi searching a Chrome, sai su shiga YouTube ta nan sai su login account sai su fara aikin su kamar haka. To idan ya kasance kai ma kamar haka kake yi, to ita ma sai ka zo ka dinga clear cache, ma'ana kamar daga nan clear message, clear cache, duk dai kawai ka yi sakamakon kar a gane da wannan abun kake aiki guda ɗaya. To kar ku manta na gaya muku cewa idan mutum zai fara viewers, na faɗa abubuwa kamar guda 4 kamar haka. Na dawo farko kamar haka, na ce mutumin da yake so ya viewers ɗin channel ɗinsa amma kuma baya so a gane shi a Google, ko baya so ya samu ala, ya kasance yana da email kamar guda 2 ko guda 3. To ya zai, na farko na ce idan ya zai ɗora email ɗin farko, abinda zai fara zuwa ya tafi setting. Na ce zai zo ya shiga Google, in ya taɓa kamar haka,
na faɗi abubuwa guda 4 zuwa 3 masu muhimmanci. In ya shiga Google kamar haka, na ce zai taɓa saman email ɗin nashi. Idan nasa ne a sama zai taɓa kamar haka, zai sauri ya ɗauko email ɗin da yake so kamar haka, misali ya canja. In ya sauri ya ɗauko email ɗin kamar haka ya canja shi ya kasance ya canja. To abu na biyu zai sake sai zai taɓa editions. Na ce ka kula ka kunna wannan abun, shi ake kira opt out of edition position. Kar ka kuskura ka bar shi on, ka bar shi on off din shi, ka kunna shi. Sakamakon shi zai inga nuna a ina kake. Domin mutanen nan suna da dabara, suna so su gane cewar idan ma ana yi ne a location da ya kama irin su kasashen waje, irin su Saudi Arabia, Nigeria, China, Italy da shauransu da gaba ɗaya kasashe da yawa. To ka kuskura ka taɓa wannan, sai ka dawo. Idan ka zo ka taɓa ID, restart your ID, sai ka taɓa shi, kaga ya canja ai. Da ID yanzu in ka duba gashi na rubutu na can ƙasa, an naka ce your ID device DC 551 3D 5/D 486, ƙarshe dai in ka zaga zai baka D2. To idan na ƙara taɓa na canja shi na research haka, kaga yanzu da 50 ya ƙare kuma ya fara da 63 ne. Na canja ID kenan, ka rike na biyu kenan. Sannan na uku na ce maka sai ka taho, tun da ka riga ka canja ID nan, sai ka taho apps ɗin ka nan na gaya maka je kai kiliya kace. Ana so idan yau kai kiliya kace, gobe za ka sake aiki a 24 hours dai kana yin kiliya kace kana reset ID. Ka gama da wannan doka. Yawwa sai ka dawo. Doka ta uku da na gaya maka, ya kasance wayar da kake amfani da ita ma in son samu ne email din ma baya kai. Amma in babu watan sai ka haƙura, in za ka yi ka dinga switch account, ka dinga rufe shi ka ɗora wancan email din. Sannan mutane da yawa suna da tambayar mu, wai shi YouTube ta yaya ake ana samun kuɗi har su biya ka? To ai shi YouTube wani abu ne da ake samun kuɗinsa, ba abu ne wanda yake a bayyane kowa sani. Tashoshin da aka yi approving ɗinsa, idan kana hawa YouTube za ka ga da ka je ka fara searching, ka taɓa bidiyon su haka, za ga wani ɗan ƙaramin bidiyo ya fara playing, har za ka ji an ce in ba ka so ga skipping nan kai skipping. To wannan bidiyon da kake gani shi ne ya sa ake biyan su kuɗi. Ma'ana kan da za ka ga ai kamfani ne suke tallan kansu, samcin wani abu ya fito ko kuma wani application ne ake so a nuna ma ga yadda yake ko da wai. To mai application ɗin ko mai kamfanin ko mai wannan abin da ke so a gani shi yake biyan Google da wasu adadin wasu kuɗi. To su kuma su ce to ta yaya za a yi mutane su duniya, ko kuma ce ma duniya ta ga wannan abin? Ya aka ce to kowa ya je creating ɗin channel. Ma'ana in ka buɗe channel sai kuma a baka long process, ma'ana dokoki. Ka je ka kawo mutum 1000 da awa 4000 da sauransu ne da waye. Kannan sai su kuma Google ya su baka wani form da ake kira monetization. Shi monetization shine za a baka ka buɗe in ka yi wa bidiyoyin ka monetization, kannan kuma sai a baka form na cike Google account Google account ne zan ce maka ne, dollar account wanda za ka yi connect din shi da channel ɗinka, wanda yau in aka yi insha Allah in an yi approving ɗinka kana yi duk wata dai in ya kai $100 za ka ce to $100 ma kaga dai 38,000 ne. To gaskiya wasu sukan iya samun $2,000, $3,000, har $4,000, adadin da yadda je channel ɗinka take approve. Dan mata a damar muna dinda dala ba kowa san dala ba. Akwai mai samun sama da 700,000, akwai mai samun miliyan 2, mai samun 200,000, mai samun 100,000, mai samun 30,000, depending daidai da mutanen ka suke buɗe maka abu da yadda za ka samu kuɗi. To kada ku manta kuna Arewa Computer, ku yi subscribe don ƙarin bayani. Muna koyar da abubuwa kusan kamar guda 4 kenan. Ma'ana helping tutorial, ma'ana yadda za mu nuna maka yadda za ka yi abubuwa kamar su APK computer engineering, yadda ake hada application na Android. Sannan kuma da how to repair your computer. Sannan ya za ka gyara kwamfutar ka. Muna koyawa cikin harshen Hausa da Turanci.
lalle muna koya. Idan dai har kai subscribing din Arewa Computer a channel ɗinka kuma ka danna ƙararrawa, to insha Allah duk wani abu in ya fito irin waɗannan ko kana da tambaya duk zaka iya mana ko a WhatsApp number ɗinmu ne. Na gode da attending ɗin wannan bidiyo na da kai. Don Allah muna tare. Sai me for next time. Sai mun haɗu kuma zuwa time na gaba. Thank you.